sai ya ce mana fa idza sami'tum bihi bi ardin, in kuka ji annoba ta faru a wani gari ko a wata ƙasa, fala tadkhulu alaihi, ka ku je ku afkawa garin da yake da wannan annoba. Wa idza waqa'a bi ardin wa antum biha, idan annoba ta faru a garin da kuke zaune ciki, fala takhruju minha, kar ku fita daga wannan garin firaran minhu, saboda gudu daga wannan annobar. Jama'a kun ji tarbiyyar annabi wadda har yau duk iyakar binciken ilimi har yau ba a gano fiye da haka ba. Duk sanda annoba ta faru a duniyar ilimin likitanci da ilimin majalisar ɗinkin duniya da duk wani abu, sai a hana kowa ya shiga garin sai ma'aikacin lafiya, sai a hana kowa ya fita daga garin zuwa wani garin, har killace garin ake yi, a sanya jami'an tsaro su tsare garin, ba wanda zai fita ba kuma wanda zai shiga in ba wanda yake da alaka da harkar lafiya ba. Wannan theorin na annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama ne, kamar yadda aka ji cewa wannan hadisi Bukhari da Muslim suka ruwaito shi.